Aha masoya. Ina jama'ar garin Mahuta, awalin marafa mai kande, Bajida da Mafakai, yankin Uciri garin Hausa kuma an ci kasar Zuru baki daya. Albishirinku nesa ta zo kusa. Masu buƙatar kayan lefe ko baiko ko masu buƙatar kayan wanka na kecire ni ku garza shagon Alhaji Abbas mai goro da ke garin Mahuta. Domin sayan kaya akan farashin sauki. Shagon Alhaji Abbas suna shiga kasashe daban-daban irin su Lagos, Kano, Sokoto, kai har ma Kwatano domin su kawo muku kayayyaki daban-daban kai har ma na yayi. Kama daga shadda, gizina. Wannan haka yake a bangaren mata ma muna sayar da leshi. A tamba kai har ma da kayan na yayi. Duk a cikin farashin sauki. Kai ga sunan kaya daban-daban na dai yayi. Kai har ma da goro, kwando-kwando da masu ɗaurin aure. Kada ku manta a shagon Alhaji Abbas mai goro da ke garin Mahuta. Ba samu saba, mai shaƙu sosai kai baka shina ba. Ni sai Hajara, ina gaunar Hajara. Mun gode da kallon tasha Aliyahus.